Ni ba zan iya jura wulakanci ba idan kai za ka iya jura wulakanci ba. Dan Allah kar ka ɓata zaman nan. Kar ka ɓata zaman nan don Allah Rabi. Ka shirya mu kirawo Abba Galadima. Mu ba shi haƙuri. Ita kuma tun da ‘yan ce, mu ja mata kunne. Shike nan ba zauna lafiya a ci gaba da rayuwa. Sumayya mana. Sumayya please. Please Sumayya I'm begging you. Sumayya na miki alƙawari. Zan je in samu su Abba. Don ba su haƙuri. Duk abin nan zai wuce. Ka tsaya ka ji. Wannan abin ba zai taɓa canzawa ba. Abin na haka ci ba zai canzu ba. Haka ran na Rukayya ta zo gidan nan domin ta tsaya ni hira ta yi niyya sai da yamma za ta tafi. Babu cin mutuncin da Zainab da Jamila ba su yi mata a cikin gidan nan ba. Ko awa ɗaya ba ta taimaka tattara ta tafi. Abba ni a haka zan rayu. Kowa yana aure domin ya samu farin ciki. Amma ni na yi aure na rasa shi. Abba wani irin zama ne wannan na gaji. Sumayya! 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 Ina magana da ɗan gaske ne? Alhaji ɗan gaske ne. To ina son in shaida maka da kai da ɗanka da shi sammanin kun yi kaɗan ku iya karya ni. Da ni da ku mu zuba shege kafasa. Ina son in tabbatar maka ɗan gaske da kai da ɗanka sai na gan ku a gidan yari. Ko ku yi ko ku bari za ku sha mamaki.